Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkamu da wannan lokaci. Jama'a yau na kawo mana hanyar da zaka canza Facebook naka suna, wato username, sunan da kake amfani da shi. Misali yau kana amfani da Muhammad, Haruna, Muhammad, Abubakar, Ya'u da sauran dai sunaye dai wanda muke iya sawa, kuma zan iya cewa zan canja wannan sunan in sa wani sunana daban wanda kawai style ne zan iya canjawa, ko kuma zan iya mallaka wani Facebook din domin yayi amfani da shi sai canza sunansa. So dan ganin hanyar da zaka iya canjawa Facebook naka suna, ka biyo ni har karshen wannan bidiyon. Kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Real Faruk Tech, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar kararrawa, ka zaɓi all. Hakan shine zai ba dama da zarar mun saki sabon bidiyo a sanar da kai, sannan kai share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana. So abin da zamu yi a nan wajen shine zamu je mu nemo Facebook namu da muke amfani da shi domin mu shiga cikin sa. So bayan ka shiga cikin Facebook ɗinka zaka ga, so bayan ka jira Facebook ɗinka ya bude kamar haka, abin da zaka yi, so zaka je ka taba waɗannan 'yan layukan guda uku na ɓangaren dama da suke sama. Kana taba waɗannan layukan da suke sama na ɓangaren dama, sai ka yi ƙasa, sai ka nemo a wajen da aka sa settings. Gashi nan shine a farko. So in ka nemo wajen da aka sa settings, zaka ga wajen da aka sa account. So idan ku gani zaka gana account, so zaka ga wajen kuma da aka sa personal and account information. So sai ka zo ka danna wajen da aka sa personal and account information. So da ka zo zaka ga wajen da zaka ga name, so ka ga name, zaka ga wajen kuma da aka sa edit. So sai ka zo ka domin ka yi edit din sunanka, sai ka danna wajen edit. So kana shigowa zaka ga name, first name, middle name, last name. Zaka ga first name gashi nan sunan da yake ciki. Don ku duba za ku ga first name da nake amfani da shi Umar, ga ƙasa last name ina amfani da shi Faruk. So abin da za a yi a nan wajen shine, domin canja sunana ya koma misali kamar Faruk Tech in canja shi daga Umar Faruk, sai in sa shi Faruk Tech. So abin da zan yi, sai in zo domin na goge waɗannan sunayen da suke nan, sai in canza sunan daga Umar Faruk ya koma Faruk Tech, ko kuma in koma Real Faruk. Real, misali Real, nan na rubuta Real, sai kasan zo sa Faruk. So kamar yadda kuka gani na rubuta Real Faruk. Abin da zan yi nan na gaba, bayan na gama sa sunan, zan zo daidai wajen nan ne inda aka sa view change. So sai in zo in danna view change kamar haka. So ina danna view change, za ku ga ya kawo wani dan alama nan wajen, so ta sa passport. Sai yanzu in sa passport din da zan sa, za ku ga ya kawo min sunaye kwaya biyu, in zaba a cikin biyun nan. Za ku ga, bari ina zuwa domin sunayen su fita mai kyau. Ga wajen da za ka sa passport, so nan kuma ga suna na farko, hallo ga suna na biyu. Ya sa in sa Faruk Real ko in sa Real Faruk. So dama ni Real Faruk din na sa, so ni zan bar Real Faruk. Sai nan wajen zan zo in sa passport ina na Facebook din da na bude tun ainihi kenan, shi zan zo in rubuta a nan wajen domin su tabbatar da kai ne kake so ka canza sunanka. So sai in zo rubuta, bare ba ni dama keyboard din su fito domin rubuta passport nawa. So kamar haka. Ina zuwa zan rubuta passport ɗin kamar haka yanzu. So ina yi gashi nan, zan danna save. To idan na danna save, don ka duba ga nan wajen gashi ne yanzu ya komo Real Faruk. Yanzu sunana na canja shi daga Faruk Tech ya koma Real Faruk. Zan iya koma baya. So yanzu bari in koma baya domin ku ga yadda sunan ya sauya daga Real. Gashi nan da Faruk Tech ne, ka duba yanzu sai na yi out tukunna na dawo, zai koma Real. Kun ga kamar yanzu ga nan Umar Faruk shine asalin sunan. So yanzu inda zan yi fita, ƙara dawowa,
kan ƙara dawa, bari in shiga wajen nan. Kun gani ya shiga wajen profile ɗina, in ka duba za ku ga sunan ya tashi daga Umar Faruk ya koma Real Faruk. So wannan ita ce hanyar da zaka mai da sunanka, ko in ce ka canja sunanka da kake amfani da username naka kenan, ka canja shi zuwa wani suna. So idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar like, kai share ga sauran abokananka domin su ma su gane su amfana. Thank you.